alhaji dan giwa. Alhaji baka kama da kunun kanwa. Arba adada da sai kalwa. Yawwa. Ahmad ai kai ba ai maka gauta uwa. Wata ce maganar waka da sai kosai. Mu ce magana dalla dalla. Annan mun fito sai ka da yu'a. A tu wani mai surutu sai ya kau. Yawwa. Ku gaya ma kancan wasu yan kali. Masu yin kare da su a sarki. Kai da kaji faɗa sai sojoji. Yawwa. Take yanke a gundo yan hanki. Wi. Mace maganar da nake na san kunzi. In haro da zangwa kiɗin nan yi daɗi. Kuma garga ta kamar riɗi. To mu je maganar haɗi ɗan giwa. Ku yi mun buɗa haba ƴan mata. Yawwa. Wannan lamarin haka yayi daidai ha. Wanda ce maƙiyan Ahmad sai kun ɗora. Kai. Shi ne zaki baban kura. Wanda ce Allah ya tsare waye saura. Haka. Ahmad ya mudi sarkin yara. Shi dai maganarsa a yara. Burin shi a yi wa ƙasa yara. Hayya. Shi baya cuta wa talaka. Kuma baya harkar doga. Na ce mun gode baba uban kowa. Yawwa. Sai mun ci uban kowa ya gidan giwa. Hai. Sai mun ci kuwar kowa ya gidan giwa. Wannan masara amana ta asali. Yawwa. Rana Buhari amana ce ta kwarai. Yawwa. Adan zaki ga gidan giwa. Hayya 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 hayya. Adan zaki ga gidan giwa. Talakawa suke gode ma da abin da kake masu dangewa. Allah ya taya maka dangurzu. Sarki Allah a hadin samarin kai ne na kirawo tun farko. Kuma halicin komai zalman nishi ko sai kuma ya koko. Ya rabbi ka dafa man Allah wata waka ta ce na dauko.
sanata babba kai ta. Na shaida kana da dubun mafiya ko gobe a buɗa kai rata. Maganar waka ku fara ku da sarkin waka da ta sai shata. Dan yi wa amintacce da ba ko yanta maka zai lura. Allah ya taya maka dan gurzu. A fada a cika sai dan yi wa shi bai iya zancen banza ba. Ya fi wakili na can kusan daura dan sun ce bai masu komai ba. Shi wakilin gidan kamar Katsina daga nan ban ce ka yi nisa ba. Shi yasa aka yi masa waƙoƙi ya yi wasa da aka talaka. Allah ya taya maka dan gurzu. Ka dan giwa kana tausan jama'a ka taimaki mati har jummai. Wancan bai yi maka kwakwazo a kaya mashi mun san kayi mai. Su da rambato lauyan banza ba sa komai sai dukan mai. Sai mun ci uban dan uban kudu wani mai cuta wa talakawa. Allah ya taya maka dan gurzu. Dan giwa ko shi da addini kullum sallah sai ya bi sahu. Ko da tafiya ta kama shi sai sallah ta yi kama sahu. Ko kan jirgi ko kan mota sai ya daki burki ya yi sahu. Kun ji bawan Allah dan na kware shehu Alhaji Malam dan giwa. Na gode. Shi baya mugunta ko cuta kuma sannan ba da bakin ciki. Mai girman kai baya hasada haka baya nufin shi a sarki. Shi ke kyauta da yawa har ma ta saka kan makoki. Ni Allah banga kamar nau ba shi ne Ahmad Haji dan giwa. Allah ya taya maka dan gurzu. Ma'aikata na maka godiya da abin da kake masa kai daidai. Shi baya cin haƙƙin jama'a shi da masu yin haka sai can dai. Yau ma'aikata na gida da waje godiya suke maka kai daidai. Kai da na iya turanci da na ce waladan dan giwa. Allah ya taya maka dan gurzu. Sai na barci na uwar gida Hajiya Baraka mata ta kwarai. Hajiya Baraka ko sai ke barci garai. Ku faɗa mata sai na zo gobe maganar mota in sai garai. Ko Saudiya ko ko Umara sai kin ban domin dan giwa. Na gode. Allah ka ji Hajiya Hadiza ka sa ta huta can. Allah ka kai rahama kamarin ta don ta ji daɗin nan. Mata ce mai dumbin natsuwa da akwai haƙuri gun matan nan. Hajiya Baraka na shaida ku ba kwa cutar da dangi. Allah ya taya maka dan gurzu. Abin tarika ne da layi shi kwamishina ne gidan kuɗi. Ahmad Albarzak na layi ga kwamishina fannin shari'a. Baraba Nasir ban manta ba ga baiti na ga cikin natsuwa. Alhaji Lawal Ahmad Mani sai na zo Mani ba ka jiya. Da Musa mai kudu na kanki ya ce a wannan lokal gamman dau. Kuma ga Ahmad babba kai ta sanatan daura zan jangurzo. Shi tu maslaha na layi ce a man gaba ɗaya an gode. Sai ce ku ci me nake magana sai na zo birnin Ingawa. Abubakar ya haya kusa da tsohon su fi kabulala. A don zaki kake dan giwa sarkin yaƙi ga talaka. Allah ya tsare Haji dan giwa. Allah ya riga Haji dan giwa. Allah ka ma
ka riga masa dangi ba.